Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Namijin zama kashi na 26. A ɓangaren AZ kwata-kwata bai ji daɗin zuwa Na'imar ba. Ya san zuwan ta zai takura shi akan Nabila. Gashi yana buƙatar kayan daɗi amma ba hali. Domin Na'imar ko bacci ba ta yi. A duk lokacin da ya farka sai da ya kanta farke da waya a hannunta sai faman kallo take a TikTok. Damuwar AZ shine Nabila. Ya san wani abu ya faru Nabila zai shafa. Amma ba don haka ba da babu ruwan shi da wata Na'ima. Ko gaban Hajiya Momi ne yana iya taɓa Nabilar. Shi babu ruwan shi. Da yayin niyyar haka sai ya tuna kalaman AZ. Na idan asirin zai runto akan Nabilar zai shafa. Na haka ne yake dannewa amma ba da ransa ya so ba. Amma Allah kaɗai sai abin da yake ji a cikin madashir kuma kasan zuciyar shi. Dan kwana yake gindin shi rake a hannu wanda yake cika shirkaf, musamman idan ya tuna da ita sai kaga yana ta ambaliya. Kwata-kwata Na'ima ba ta kafin shi ko sha'awar ta baya ji. Yana ganin ta sam amma sam baya jin komai ko kuma ya tunaninta. Gaba ɗaya lissafin shi na ƙwaƙwalwa akan Nabila yake. Wadda ma ko zuwa inda take yanzu ta daina yi. Tunda Na'imar ta zo abubuwa sun ƙara taɓarɓarewa fiye da da. Yanzu ko zama falon ma ba ta yi. Kullum tana ɓangaren nurse wanda rabinta sun zama ƙawayenta. Suna nuna mata so da ƙauna. Musamman Nurse Mariya. Sosai jininsu ya haɗu Nabilar. Aƙalla Nurse Mariya za ta yi sa'a da ɗaya da Nabila. Tana da yarinya ɗaya. Nurse Mariya ba ta da matsala kwata-kwata. Aiko wani Nabila take abinta suna aikin hira ko da ba ta duty kuwa. In Nabila bata zo ba, har biyu ta suke saka ko lafiya, ba karamin kiwa hirarsu na rantsun take ɗabe mata ba. Yadda ba ta hira suke ba, hira ce kawai ta duniya. Sai kuma masu aure su yi ta hira akan zamantakewar aure. Inda ita dai Nabila kawai bin su take da ido. Dama ita ba ma abociyar surutu ba ce. Amma har ga Allah tana jin daɗin hirar tasu. Nan a ciki, ta kasance wasu labarai da wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci da su taimaka wa rayuwarta. Dan AZ bai gane yadda take zuwa fara ya zo ya gane. Allah ya sani baya so, amma bai isa ya hana ta ba. Dan ko ya hana ta ma ba daina zuwa za ta ba. Dama tun kafin zuwan Na'imar, ya sarewa kanshi da ita. Zuwan Na'ima kuma ya ƙara taɓarɓara komai. Dan ko falon ma daina sama ta yi. Balle in ya fito ya danganta ko ya ji sanyi a cikin zuciyar shi. Aiko yana azabtuwa a rayuwar shi, musamman da ya baya ganin ta har ma sai da yi. Sai zai ƙara tabbatar da irin san da yake mumin nashi mara misaltuwa ne. A duniya bai taɓa san wata halitta ba kamar yadda yake san a ta Nabilar. Gaba ɗaya week ɗin sex bai shigo ba, sakamakon ya koma Kano baki ɗaya da aikinsa. Dan AZ na tunanin kwana biyu Na'imar za ta yi. Har ta zo ta wuce. Ta zarce sati bata tafi ba. Gashi wata tsinanniyar sha'awar ce take taso mai. Sai kwashe-kwashen jama'a take yi, kama daga maza har mata. Suna zuwa wai kai da shi da yi mishi a jiki. Kade kam zuwan Na'ima. Ta zo asibiti ya kai sau 4. Umayin ta zo a ranar take komawa garin Katsina. Yadda bai tabbatar da Na'ima ba ta da kamun kai ba. Sai da abokananta maza suka fara zuwa kai da shi. Sai a lokacin ya tabbatar da Na'imar na da ƙarancin kamun kai. Zai bai ƙara tsorata da lamarinta ba. Sai da ya ga tana zagaya asibitin babu ko cikakken mayafi a jikinta. Sai wasu kayan da suka mammatse ta. Faruwanta da atamfa ko lace, always cikin English West ne. In ba ta ƙasar. Amma ɗinkin batsa. Idan ta saka ma atamfar ko lace, to ba zai wuce ɗinkin batsa ba ne a cikinta. Ga ta abu kaɗan ba kaɗan ba. Duka ta wani yara ko da ina tsoka ce a cikinta kamar fanke a cikin mai. San ba ta da shape. Ta ko ina ba balo. A nan ne AZ ɗin ya ƙara jinjina wa Aunty Nabila. Wadda tun da ta zo asibitin ko da yaushe take zaune da hijabinta. Kai ko a cikin ɗaki ne balle ma idan za ta fita waje. AZ kan ƙara tabbatarwa da cewa ya samu mace mai matuƙar kamun kai. Kuma zai wahala a samu mace mai kamun kai irin na Nabila. Babban bala'in shine
gashi Na'ima ba ta sallah akan lokaci. Sai Eze ta yi fama da ita sannan take tashi ta je ta sallar. In ko bai yi mata magana ba, to ba ita za ta sallah ba sai karfe 12 na dare. Sannan Na'imar za ta fara jero salloli tun daga kan sallar asubahi, azahar, la'asar har ma da magarba da isha'i. Da a lokaci ɗaya take sauke wannan faralin. Bayan ta karanta Fatiha da iyar su goshi ake karanto aya. Sallar ta daga baki ɗaya. Idan za ka lissafa mintuna da za ta yi ba ta wuce minti 7. A barakoki 17 kenan. Eze da Anta Hafsat har ma da Hajiya Babba suna ganin ikon Allah kam. Har Hajiya Babba sai da ta yi mata magana, amma Na'imar bata ce komai ba, yadda ka san ma ba da ita ake nasihar ba. Eze kam ganin Na'imar ta shafa kwanaki kuma ba tare ta yi maganar komawa ba, ya sha shi ƙauku ya fara magana. Na haka suna zaune da yammaci bayan sallar la'asar kamar misalin karfe 4:30. Eze ɗin ya kalli Na'ima da ke wuni tana latsar da waya a hannunta. Ba ta bacci sai an yi sallar asalatu. Ba za ta yi sallar asalatin ba sai ta fara bacci. Ba ita za ta farka ba sai can wajen almuru. Ko tsoron Allah ba ta ji, ko tsoron mutuwa ba ta yi, ba ta jero sallolin da ake binta ba. Da rana wuni take tana bacci. Ba ita take farkawa ba sai misalin karfe 6. Sannan take farkawa a ɗora a fara chat da kallo a TikTok. San ba ta farali. Na haka rana ya kalle ta yana faɗo, wai ke yaushe za ki tafi ne? Eze ta yi maganar da Na'ima. Anta Hafsat da Hajiya Babba da suke zaune sai da suka juyo suka kalli Eze ɗin da yawa Na'ima wannan tambayar. Dan yadda ya tambayar yana bai tabbatar da cewa ya gaji da ita. Eze san baya son zaman Na'imar a cikin asibitin. Ita kanta Na'ima bata ji daɗin wannan tambayar da ya mata ba. Kawai dai basarwa ta saboda irin san da take mishi. Na haka ta ce da shi, ai ba zan tabbata sai ran da aka sallame ka masoyina. Ta yi magana tana mai kisa da kisisi na irin yadda ta ga uwarta tana yi wa Alhaji Sunusi. Tana wata lankwasa harshe kamar wata ƙaramar yarinya. Ta baki Eze ɗin yayi jin abin da ya fito daga cikin bakinta. Ya wani haɗari kamar wanda ya ga mala'ikan mutuwa. Ya kalli Anta Hafsat yana faɗin, anti kira min momi, ko a waya ne ta zo ta raka ni, ina son dan motsa jikina. Yau ƙafafuna ciwo suke min. Ya ƙara shi yana mai yatsa na fuska. Ya dan sako da kafan nashi kasa. Anta Hafsat da Hajiya Babba suka haɗa baki wajen faɗin sannu. Ya amsa musu da yawa. Na'ima ta hau cika tana fatsewa. Ko sannan ita bata ce da shi ba, saboda kawai ya ce a kira mishi Nabila. Wannan magana da yi ba karamin bata mata rai ba. Tunda wani kishi ya turnike ta haɗa fuska mai uban namomi da tsokoki, wanda ya sanadiyar ƙara bayyanar muninta. Anta Hafsat ta je kira Nabila. Ko da ta kira Nabila bata tunanin haka bane. Ta je pad ɗin nurse ta kira Nabila. A tare suka shigo ɗakin. Ba daren Nabila ya so ba, haka ta ƙaraso cikin ɗakin. Eze na ganin ta ya saki wani shi'umar murmushi, sai ƙara mata kallo yake yi. Sanye ka cikin riga da cikin riga da zanin atamfa ta Holland Koriya. Ta saka hijabi daidai gwiwata. Naturally ɗinta ko a yaya take kyau take mishi. Balle ma da ta saka atamfa ya kuma kasance tumash da hijabin da ke sanye a jikinta. Kasancewar hijabin akwai mint color a jikin koriyar atamfar. Abinka da farar fata da ake cewa alkyabbar mata, sai ta fito wata shar da ita. Na'ima na an kara da irin kallon da ya zaɗin kima Nabila. Ita kam ko kallon sama ba ta ba. Tunda ta shigo da ta ga yadda suka zaune shi da Na'ima, sai ta kalli gefe. Na'ima sai ta kalli gefen gadon. Na'ima kam tana zaune ta ɗora hannunta a sama ƙirjin mijin nata. Haka kawai Nabilan ta ji zuciyarta ta yi mata wani irin ba daɗi. Gaddan bata saba ji ba sai yau. Ta ji kawai dama bata shigo ba, da ta san za ta same su, aka tabbata bata shigo ɗakin ba. Nabila ta kai da Hajiya Babba. Hajiya ta amsa da faran a sama fuskarta.
Ezra ta so yana sanye da riga fanjamas da wando irin na 'yan hutun nan. Ba karamin amsar shiga shirin wandon ya ba. Ya wuce mishi isuwa gwiwar kafa. Haka ya wuce. Yana sanye yana riƙe da hannun shi. Tun da ya ji ciwon, samsam baya san riga mai dogon hannu, sai dai mai ɗan sidirin hannu haka. Mu je kira kan na ɗan motsa jiki momina. Ezra dai yi wa Nabilan magana da muryar da bai saba da muryar da ba kowa yake wa magana irin ta ba. Sai ita kaɗai. Ya sanya wani farin silifas a kafar shi. Yayin da kafafun nashi suka ƙara kyau gami da samtsi saboda zaman wuri ɗaya da ya sa suka ƙara cika taf. Ba da Nabila ta so ba, haka ta bayan Ezra ɗin. Ya yi gaba tana biye da shi a baya. Na'ima ta yi hanzarin miƙewa ita ma da ƙyar da uban jikinta ta biyo shi. Cikin baƙin ciki da baƙin kishi na canta. Ita ba dan Ezra na ce na Nabila mummy ba. Da tun ta fara tunanin kusan Nabila yake. Saboda yadda yake binta da wani irin mugun kallo. Tabbas kallon da yake binta da shi akwai magana. Haka suka fito kofar falon. Ezra da juyo zai faɗi kalaman fatsa. Sai kuma ya shiru. Ganin Na'ima na biye da su. Aiko yake kicin ya haɗa gami da faɗin. Ke kuma ina zaki? Ya yi magana mai haɗa girar sama da ta ƙasa. Fuskan nan tashi babu alamar wasa. Sai bai ka ne ma in tattaka ƙafata. A cewar Na'ima da ke magana tana wani farda ido kamar mai ciwon ido. Ƙara haɗa rai yayi. Ezra ɗin yana faɗin. Na ce ki biyo ni? To ki koma bana buƙatar ki. Yana faɗar haka ya juya ya fice. Nabila tana biye da shi a baya. Na'ima da zuciyarta ta ɓaci. Fagen jiki ya rigitso mata saboda wulaƙancin da Ezra ya mata a gaban wannan ƙaskantaccen mai aikin. Haka ta juya ta koma ɗakin raya mata karɓace. Sai cika take tana batsewa. Da na wannan lokacin tsanar Nabila ya ƙara nukuwa a cikin zuciyarta. Tabbas da za a bata wuka a ce ta kashe Nabila, to da ba tare bata lokaci ba za ta kashe ta har lahira. Suna fitowa wajen falon. Ezra dakata ya juyo kalli Anti Nabila ya sakar mata wani ƙasaitaccen murmushi. Ya ƙara sakar mata a karo na biyu kamar ba shi ne ya gama haɗarewa Na'ima ba. Nabila ta yi ƙasa da kanta. Tunda ya ga jikinta take bala'in jin kunyar haɗa ido da shi. Ki shiga gaba. Kin ga sai in dinga kallon duwawukanki ina jin daɗi wallahi. Wallahi burata ta yi misin ɗinki. A hannu fa nake kwana. Ji nake kamar in ci babu. Ya ƙarshe magana mai haɗe wani kakkauran yawo a wuyan shi. Hade da kamo gaban shi ya riƙe gam daidai sai tun kaciyar shi. Nabila ta ɗago kai ta kalli mutanen da ke ta faman wucewa. Da riƙe haɓa tana faɗin. Wai kai wani irin ɗan iska ne? Ba ka ganin mutane suna wucewa shine kake riƙe gabanka haka kamar wani ƙaramin yaro? Ezra ɗin ya kalle ta sannan ya ce. Ina ruwa da wasu mutane masu wucewa. Kin ga mummy. Wallahi ki daina cewa mijin ki ɗan iska. Za ki shiga wuta fa. Mijin ki fa ba abin wulaƙantawa bane ba. Ni ai ba wani abu na ce ba. Kawai dan na ce gindina yana son yana buƙatar yi da kwata ɗinki. Shiwa Nabila ta watsa mishi wani kallo irin na sama da na ƙasan nan. Mai tattare da harara sannan ta fara magana. Tunda kai ne ubana, da za ka aure ni ba tare da izinin iyayena ba ka aura. Ezra ya amshi da faɗin. Da ya miki cikin sheki fa. Ba gwaran aure ki ba tare da izinin iyayenki ba. In ci ki iya cinki, in ci ki iya cina. In dinga karin kumallo da tsuliyarki. In ci da rana, da safe, haka zalika da daddare ma. Wata ƙura har Nabilan ta kaɗa mishi. Ba tare ta ce komai ba. Ezra dai murmushi na faɗin. Yawa kyakkyawa ta. Ina so dai yau in kashe kwaɗayina. Tunda kina ta min ruwa kwanaki biyun nan. Na ga dukkin bukin tsane ni fa. Sai ruwa kike min. Ko dan taɓa nunan makin hana ni. Yayi magana sai ka ce tsohon maye. Ina son ki mummy. Ina ƙara son ki. Dan Allah koya ne wata rana ni ma ki ce min kina sona. Kalamansa na ƙarshe su suka dakata. Sun dake ta sosai. Ta daga ido ta kalle shi. Na wasu daƙiƙu. Kana ta ɗauki ido ba tare ta ci da shi komai ba tana mai kallon gefe. Murmushi Ezra ɗin yayi. In dai za ta saurare shi to ba zai taɓa jin komai ba. Ai alhamdulillah. Ya kalli saitin nonuwanta da ba sa ɓoyuwa ko yaya ne kuwa.
Momina, mu je wancan lungun dan Allah. Ina son mu yi ta muhimmiyar magana ne da ke. Nabila ta kalle shi, ta ga alamar ba wasa a saman fuskar shi. Ta barin ƙaramin bakin ta tana faɗin. Wace magana ce da sai mu je lungu? Eze ta ce, ai komai na da sirri. Mu je lungun can da yake ji. Da gani lungun can zai yi sirri. Ya ƙara ce magana mai kallon lungun sosai. Kana ya juyo kallon Nabila da take ta faman taɓa baki. Ita fa yanzu ta gano wayan shi. Wa yake so ya mata ya lallago da nonuwanta irin na wancan karan. Ba zan ji ba, ni ba na son wani sirri. Murmushi ya zaɗin yayi. Bai fidda sauti don ya fahimci Momi ɗin ta gano wayan shi. Gaskiya ni ina son sirri. Bari in fito miki kawai a mutum tun da kin riga kin baro jirgina. Nono nake so da kuma gindi. Ina gama kawai hotel zan je in kawo mana. In kwashi kayana. Ezar ɗin ya ƙara shi magana mai kallon wani wanda ke sanye da kakin soji. Su ma duk mutanen shi ne masu bashi tsaro. Da idanu Nabila ta zuba mishi. Kallonsa kawai take. Kalamansa na matuƙar bashi mamaki. Shi kan shi mamaki yake fata. Tunowa take sanda yake ɗan ƙarami a cikin towel lokacin da take raine shi. Karba ita bace ta raine shi da hannunta. Amma ga shi ne yanzu yana faɗa mata kalaman iskanci, kalaman batsa. Kana da tsaurin ido. Nabila ta faɗa tana mai ɗauke kanta daga kallon shi. Murmushi Izzat ɗin yana faɗin. Tsaurin ido mene Momi? Ba ta kalle shi ba ta ce. Baka ji me kace faɗa ba? At the end kuma ka ce Momi. Ka daina ce Momi saboda ni ba Momin ka bace. Ai ba ke kika haife ni ba. Na san me kike nufi uwar san girma. Look Momi, kai fara nuna kawai kika yi. Ina sane da ke. Ba wai ke kika haife ni ba. Ban sha nuna ki ba. Lokacin da ina bebe. Don haka ina da hurumin auren ki. Kuma na aure kin alhamdulillah. Yanzu duk kayan nan da ke cikin ki duk ya zama na Momi. So dan na ce miki Momi ai is normal. Cewar Izzat kenan da ya magana mai kare mata kallo tun daga to ɗinta har zuwa saman nonuwanta. Na ce karka ƙara ce Momi ba na so. Tunda ni ba Momin ka bace. Mara kunyar banza kawai. Nabila ta faɗa cikin ƙosa da shi. Da baki ɗaya haushin shi take ji. Samsam yanzu ba ta son zaman magana da shi. Dan maganar shi ba ta wuce iskanci. Iskancinsa ya fara mata yawa sosai. Shi zallaɓan shi na ƙasa yayi. Ya haɗe wani yawo har wani lokacin idanunsa na kanta. Shi fa kaf kalamanta ba sa ɓata mishi rai. Ai ya riga da ya gama da ita tunda har ya aure ta. Ya sake kallon tana faɗin ki kwantar da hankalinki. Beri su zan daina ce miki Momi. Yanzu ma dan na saba da faɗa ne a bakina shi yasa kawai Momi. Da na ce Momi ai saboda sabo ne. Amma da zarar na sa gindina a cikin gindinki na taɓa mahaifarki to shikenan zan daina ce miki Momi. In kira ki da Nabila mai ramin duri kuma mai ruwa mai daɗi. Wani mugun kallo Nabilan ta hatsa mishi. Ya fi kowa a duniya iya kiran sunanta da Nabila. Sau biyu da taɓa jin ya kira sunanta a duniya daga yau sai ranar da ya fara farta mata kalmar soyayya. Kai ku kunya baka ji? Kake min wannan kalaman na rashin tarbiyya? Ni fa ni ce na raine ka. A banza na baka shekara ta kai kuma. Ko ba komai. Ya ci a ce ka dinga girmama ni ko din shekarun da na baka. Eze da kure ta da ido. Yadda take maganar kai ka ce ta yanke wa ƙasa cibi ko kuma ita ta haifi dukkan mutanen da ke zuwa duniya. Ya haɗa rai. A duniyan ya tsani wannan kalma tata na cewa ta girme shi. Wani irin suya take mishi a duk lokacin da Nabilan ta faɗi wannan kalmar. Ko shekara 100 kika bani ba kuma ba. Ba abin da ya dame ni. Na dai aure ki. So yanzu ni ne a saman ki. Na haka dole ki min biyayya. Kuma wallahi sai na hau saman ki. A nan ne za mu nuna waye ya fi girma ni da ke. Ayyuwa age is just a number. Ki bani dama in hau saman ki. In bubbuga miki ba ta. Sai mu ga who is the boss. Ta baki Nabilan tai. Hadiya ya tsina fuska tana faɗin. Sai dai ka sa a gaban matarka amma ba dai ni ba. Dan wallahi gabana ya fi ƙarfin ka har abada. Sai dai ka gama ka gaji da auren naka sake ni. Auren yaudara. Cikin tsiwa take maganar. Dama ita ba baya ba wajen tsiwa da masifa.
ma ba ta kai Izzat ba. Sai dai shi fa Izzat ɗin gaba ɗaya masifar shi ba da bala'in shi ba sa tasiri a kanta. Aisha gabanki ya fi ƙarfi na? Izzat ɗin ya faɗa, yayin da kalmar da ta faɗa take mishi ciwo a cikin zuciya. Ba ƙarami ba, ba ƙaramin duka kalmar ta tai mishi ba. Ka ba wa kanka amsa da kanka, idin ba sa'arka ba ce. Nabila ta faɗa cikin isa da kuma ƙarsashin harshe. Murmushi Izzat ɗin yana mai girgiza kai gefe da faɗin, zaki na dama. Yana faɗar haka ya wuce gaba, da biyo shi a baya tana faɗin, ko kuma dai kai na dama ba? Izzat ya kuma murmushi ya juyo ya kalle ta. Still tafiya suke duka su biyun. To naji, yanzu mu je hotel ɗin ko? Sai mu gane waye ya fi wani a cikin ni da ke. Nabila ta amshi da faɗin, sai dai ka je da matarka. Na gaya maka, zan sake gaya maka, jini na ya fi ƙarfinka wallahi. Izzat ya kuma yin murmushi a karo na barkatai. Ya limshe idanun sannan ya buɗe. Sai yana ci gaba tafiya. Kalamanta sun yi mugun dukan zuciyar shi. Ya kula da yau son maganar matar shi take yi. Bai san me yasa ba. Shi dai ya san ba san shi take ba. Bai ce komai ba, saboda baya son a ja maganar sosai, domin harshen ta yana da tsauri a cikin kalamai. Yana gaba tana biye da shi a baya. Suka hawa zagaye asibiti yana da motsa kafafun shi. Duk tafiya ɗaya biyu sai ya juya kalle ta. Kawai sai ya sakar mata wani murmushi. Ita kam ko kallon shi ma ba ta yi. Kawai tafiya take kanta na ƙas. Sai ne tafiya kusan mintuna 30 bai cire ita ufan ba. Sai da suka iso bayan asibitin, inda ba yawanci kowar mutane. A nan ne Izzat dai ya tsaya. Ganin ya tsaya ne ya sa ita ma tsayawa. Ya je yana fesin ɗinta. Ta kalli inda suke tsaye, ta dawo ta kalle shi. Mu tafi mana, ta faɗa tana mai tsare gida. Ba zan iya ba. Gaskiya ni sai na sha nono sannan zan tafi. Ya faɗa yana mai tsotsalar shi na ƙasa. Ya yi kusa da iya matsota, ta ja da baya. Ta juya za ta bar wurin ya yi saurin faɗin, wallahi duk inda kika je, musamman idan kika koma mutane har can zan biki. In tuɓe ki zandir, wallahi sai na taɓa inda nake so kuma sai na kawo, sannan zan kyale ki. Shin abin da ya ce ne, ta san zai iya aikata ya sa ta tsaya cak. Ta juyo tana fesin ɗin shi. Kasantuwar yamma ce, da ma mutane ɗaiɗaiku da suke zirga-zirga a lungun Sandela. Ba na son iskanci. Cewar Nabila da ta yi magana tana mai haɗarai. Tana so ta bar wurin amma tana tsoron shi. Ni ina so, a cewar Izzat da ya ƙara haɗiyar wani yawo. Ya matso ta sosai. Gashi ba halin ta gudu. Da haka ta galla mishi harara gari da jan guntun wani tsaki. Tana tuno abubuwan da suka wakana tsakanin ita da shi a falon da ke asibitin. Wanda ko a mafarki ba taɓa tunanin faruwarsa tsakanin shi da ita ba. Bata hankali ba ta ji ya riƙo hannunta. Nan take dukkanin suka shiga cikin wani bakon yanayi. Nabila sai da ta limshe idanu ta buɗe. Ya ƙara riƙo hannunta sosai cikin nasa, saboda tana ƙoƙarin ƙwacewa. Nan take hannunta da nashi suka haɗu cikin na juna. Sosai sof da sof suka haɗu. Wani irin gumi ya ratsa jijiyoyin jikinsu. Ya ƙara ratsa sa karo na biyu. Izzat ya ƙara haɗiyar yawo. Hannunta na da gumi sosai. Sax ya taɓa gaya mishi cewa duk macen da take da ɗumin hannu, to gindinta ma zai yi zurfi sosai kuma zai yi daɗi. Sannan suna da dauriya da kuma juriyar gwatso. A yi ta cinsa amma ba za su gaji ba. Ina son ki, ya faɗa cikin wani irin sound mai mugun laushi da garɗi. San bai san ya iya faɗar wannan sound ɗin ba ma. Wannan karan tare ta ji sound ɗin nashi, wanda ya fito daga cikin bakin shi ya fasa zuciyar da ya shiga ciki. Sai da ta sauke wata ɓoyar ajiyar zuciya mai azabar sanyi, mai sanya sassan jiki, ta kuma tsirawa hannunta da ke cikin nashi idanu. To ma sauraro, ko ya za ta wanye? Shin Na'ima kamun ta bar asibitin nan ko za ta fahimci wani abu? To ya za ta kaya? Shin Momi za ta bar Eze da Lallawuda kamar yadda ya faɗa? To ko ya za ta kaya? Sai a tara shiri na gaba don cin yadda za ta kaya cikin labarin da muke kawo muku mai suna Namijin Zuma. Wannan ne Abubakar Sadiq nake kawo muku yawan channel tamu nake cewa, idan wannan ne farkon zuwan kawo na channel tamu sai ku danna mu subscribe sannan ku ta mana alamar ƙarar sanarwa, domin ya dinga sadar ku da zamu ɗora sabon shiri.
kana ku ta wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku sha na wannan bidiyon ga abokananku da ke usar Facebook. Sannan kuna ramar ajiye ra'ayi ko rafi ko ba kuma sashen kamar da duk da muke kawo muku. A huta lafiya.